Jama'a a yau za mu kawo muku rahoton yadda Malam Guruntum ya harzuka hankalinsa ya tashi kan yadda ake ɗaukan mata ake kai su zaman hotel, ba a iya auren su sai dai kawai a yi amfani da su iya wannan. To jama'a ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun cikakken rahotannin. Ku biyo mu domin samun wannan. Kana tare da wani yana neman ta, ba auren ki zai yi ba, ba aihuwa za ki da shi ba, ba gadonsa za ki ci ba, banda wauta me abin daɗi a wannan rayuwa. Ka kalli abin kawai a wannan hoton, watakila yana da matarsa wadda in mutuwa ya yi za a zo a mata ta'aziyya, watakila suna da 'ya'ya, ke kawai kina zaune kina bata lokacin ki. Yanzu wannan rayuwar da kike yin rayuwa ce mai daɗi? Ke kawai a ɗauke ki a fita da ke shikenan, in an gama abin da za a yi a baki fili ko a baki gida ko a baki kuɗi. Mutumin nan bayi so a ganki da shi, bayi so a ganki da shi, yaya to rayuwar za ta yi daɗi? Mutumin da ba zai ɗauke ki ya je gaban mahaifiyarsa ba, mutumin da ba zai ɗauke ki ya je gaban yayunsa ba, mutumin da ba zai ɗauke ki ku je gaban 'ya'yansa ba, mutumin da yake ɓuya a ganki da shi, wani rayuwa ne mai daɗi da wannan mutum? Yawwa, to sharrin shaidan, afa man zuyyina lahu ko afa man zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Abu ne mai muni, abin kazanta, wadda rayuwar ba za ta kai zuwa ga gaci ba. Malam sai ya saƙa wa mutum, sai mutum ya ga wannan abun shine abin burgewa, abin ban sha'awa. To haka mutum zai yi ta tafiya. Ibnul Qayyim ya ce wani sai ran da za a cire ransa sai ya farka, kuma a lokaci ya bari. Haka wadda zai saci dukiyar al'umma, ka kalli rayuwar ofis ne, wata dama ce, a kwangila ce da makamantansu. Ka kalli yadda al'umma take raye yau, yadda al'umman nan take. Makarantu sun lalace, yana da wahala ka je ka samu wata makaranta tilo illa man rahimallah wadda makarantar nan akwai kujerun da yara da su zauna su yi karatu. Kai kuma a ce misalin wannan kuɗi na harkar ilimi akwai hannunka wajen satansa, don Allah in ka zo ka shiga mota da wannan kuɗin, in hankali lafiyayye ne, motar nan za ta yi daɗi? Dukiyar ilimi, kiwon lafiya, duk abin da ya shafi al'umma, a ce dai wannan kuɗin akwai wani ɓangare a hannunka, akwai wani ɓangare a hannunka, kana rayuwa, ka sayi kaji ka ajiye a gidanka, ka sayi duk abin da za ka yi na jin daɗi ka ajiye. In hankalin cikakke ne, kawai in ka tuna talaka wanda ka saci kuɗinsu, wannan abun zai ma daɗi? Ba zai yi ba. Shedan ke ƙayatarwa mutum ya ga wannan abu ne mai kyau, amma ba abu bane mai kyau. To daga cikin illar da shedan yake ma bawa idan ya sarkafe shi shine sai ya canza mai tunani daga kallon abu mai muni ya mai da shi kallon abu mai kyau. Irin yadda ya ma waɗannan Qurayshawa sai da ya kawo su filin yaƙi sannan ya bar su, a lokacin kuma mala'iku sun sauka, ba magana ya kare ba.